aya ce ta Qur'ani, suratu Tauba. Suratu Tauba Allah ne ke cewa wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allah an yu'azzibuhum biha fi dunya wa tazahhaq anfusuhum wa hum kafirun. Allah ya ce dukiyar su kada ta burge ku, dukiyar azzalimi malam ko dukiyar kafiri kada ya burge ka. Yanzu baka duba samarai ba, yanzu kowa burinsa wai shine ya koma ya buga, idan so samu ne ya zama Messi ko ya zama Ronaldo, saboda suna ɗaukan miliyoyin kuɗi a wata. Burinsa sha'awa suke. Ɗan kwallo ya gina gidaje na miliyan 700 800, yana sa takalma na dala miliyan 4, agogonsa na dala miliyan 3, gogul ɗin idonsa dala miliyan 2 ne, yana ta wasa da kuɗi. Saboda haka kowa burinsa ya samu kuɗi. To shi kenan wannan kuɗin, kasan shi ɗan adam wataran cewa yake Allah ya azurta wasu, shi Allah bai azurta shi ba. To gani yake me yasa shi Allah bai azurta shi ba, wani sai yayi bakin ciki ma ya ce me amfanin rayuwar tasa tunda ba azurta shi ba. Yana kalli rayuwar wasu mutane. Allah ya ce wadduha wal layli idza saja, sai ya ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu laka min al ula. Allah yana rantsuwa. Wadduha wato hantsi ne, da fitowar hantsi, wal layli idza saja, kuma da lokacin da duhu hantsin take koma lokacin duhu ya fara zuwa. Wadduha fitowar hantsi ita ce duha, wal layli idza saja, da kuma lokacin da duhu ta fara zuwa. Yana rantsuwa yace ma wadda aka rabbuka ma qala, yace ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, kuma bai wulakanta ka ba, bai ki ka ba. Saboda ka dan adam ka gane, dan Allah bai baka arziki ba a nan duniya kar kai fushi. Ka san wani tanadi maka can a lahira? Ma wadda aka rabbuka ma qala, sai yace walal akhiratu khairu laka min al ula. Allah yace abinda ya tanada maka na can rayuwar lahira can khairu laka min al ula, yafi wannan na duniya din. Ma'ana abin da aka maka tanadi a can kai baka sani ba ai, dan ba azurta ka ba nan duniya sai ya zama matsala. Ma wadda aka rabu ko ma kala, Allah ya ce bai wulakanta ka ba, bai hana ka wannan arzikin a duniya domin baya son ka bane. Wanda ya ba su ma yace, wanda ya ba su arzikin ma yace wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, yace kudin nasu da na ba su kada ya burge ku, yace la tujibuka amwaluhum auladuhum, yace inna ma yuridullah, abinda Allah ya sa ya ba su wannan arzikin, anna yu'azzibuhum fi dunya, ai Allah yace wannan dukiyar da aka ba su domin a musu azaba ne a nan duniya. Anna yu'azzibuhum fi dunya wa tazahhaq anfusihim, Allah yace wa tazahhaq anfusihim wa hum kafirun. Allah yace sannan kuma za mu karbi rayukansu, za su mutu suna cikin wannan kafirci din, sannan a can mu musu azaba da wannan dukiyar. Saboda haka dukiya mala, idan Allah ya baka shi falillahi alhamdu, in bai baka shi ba ka ci gaba da godiya. Walal akhiratu khairu laka min al ula, baka san sakamakon da yake jiran ka can lahiran ba. Watakila wannan an bashi duniya amma ba a bashi lahira ba. Ka san ko lahiran za a baka kai? Ka san kai lahiran za a baka idan ba a baka nan duniya ba? Idan aka baka aljanna, akwai abin da ya fi aljanna ne? Duk kuɗin da za a ba mutum a nan duniya mala, idan ba aljanna aka bashi ba, wallahi summa tallahi aikin banza ne. Duk kuɗin da za a ba mutum a nan duniya, ko an baka arziki dan gote sau 10 kai kaɗai, in dai har ka mutu ka shiga wuta, to billahi lazi babu lalace shi kaman ka, babu wahalalle kamar ka. Duk wannan daɗin yanzu a nan duniya da kuɗin ma idan cuta ya same ka, kuka kake yi a baka lafiyan kawai. Da kuɗin ma gashi ba za ka iya ka ci abinci ba. Ba za ka ci abinci ba. Duk abin da aka baka sai ka ji ta kaman maɗaci. Ba ka da lafiya, ba ka san ba inda kake ba. Ka ji maganar nan? Saboda haka ita arziki idan Allah ya baka, arzikin ma in za ka samu ya baka wanda ba zai halaka ka ba.
saboda dan adam arzikin kowa neman sa yake, kowa burin sa yayi kuɗi ko ya samu mulki. Allah yana cewa a suratul fajr yake cewa wa ammal insanu iza ma abattalahu rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqul rabbi akraman. Yace dan adam idan muka bashi muka bashi matsayi, muka girmama shi a nan duniya, muka masa ni'ima da dukiya da komai da kuma da motocin, sai ya ce fa yaqul rabbi akraman, sai ya ce ai ubangiji na ya ɗaukaka ni, ya bani, yana alfahari da wannan abun. Ko ba haka ke ba? Kaga mutum ya ce Allah ne ya bani, ai yana alfahari. Allah ne ya baka, kana alfahari. To in Allah din ya baka, gaban me yace wa amma iza ma abattalahu rabbahu faqaddara alaihi rizqahu fayaqul rabbi ahnan. Yace idan kuma dan adam muka jarrabe shi da wani dukiyar tashi, muka ka masa jaraba, muka jarrabe shi da wani wahala ko da kaskanci, sai ya ce ni ubangiji na ya wulakanta ni. Sai Allah yake cewa kalla bal la takarramuna al-yatim. Allah ya ce amma da aka ba ku dukiyar, ai ba ku tausaya marayu ba, ba ku karrama su ba, marayu. Kalla bal la tukarrimuna al-yatim. Lokacin da muka baka wani dukiyar din, ai ba mu baka shi ba saboda ka dinga kana gina gidaje bane, kana jin daɗi, kana auren mata, kana hawan motoci ba. A'a, akwai abin da muka ci da wannan kuɗin. A taimaka marayu da matafiya da mabukata. To Allah ya ce kalla bal la takarramuna al-yatim. Idan suka samu kuɗin, la yukarrimuna al-yatim, ba sa girmama maraya. Wala tuhasudun ala ta'amil miskin. Kuma Allah ya ce ba sa kwadaitawa miskinai, matalauta, ba sa kwadaita musu jin daɗi. Misalin su dan ba su abin da za su ci, idan sun ga talakawa suna wahala su je su raba musu abinci, su musu sadaka, ba sa yi wannan. Wala tuhasudun ala ta'amil miskin. Sannan ba ku kula da masakai, matalauta, talakawa, ba ku kula da su, kuna yin abin da ke gaban ku. Kaga mutum yana da kuɗi amma makwabcin shi bai ci abinci ba, ya ci abinci, ya sha bai sha, babu ruwan shi gidan sun koshi har suna zubarwa akan bola. Sai dai kaga kai talaka ka tashi ka gani akan bola ga manyan kifaye da shinkafa da naman kaza, kai kuma baka ci abinci ba. Wannan kuɗin shine kuɗin kirki? Allah ya ce wala tuhasudun ala ta'amil miskin. Allah ya ce wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Allah ya ce sannan kuma duk dukiyar da kuka samu da dukiyar marayu da na haram da na halal, kawai ci kuke yi. Wa tuhibbuna almal hubban jamma. Allah ya ce musu sannan kuna san dukiya so mai yawa, mai tsananin so. Ka duba masu kuɗi da suke son kuɗi. Mai kuɗi wallahi ya fi kamata laka son kuɗin. Wa tuhibbuna almal hubban jamma. Allah ya ce sannan kuna san dukiyar so mai tsanani. Ka ga da masu kuɗi, mutum ka gan shi da kuɗi amma babu kwanciyar hankali, dare da rana kuɗi yake nema. Wallahi gwara kai talaka akan shi, saboda tsananin son kuɗin. Kai wani zakka ba zai fidda ba, wallahi wani da kuɗin zakka ba zai bayar ba. Miliyan 300 gare shi amma wallahi ya cire zakkan miliyan 10 ce, wallahi ba zai iya ba. Bakin ciki yake. Wa tuhibbuna almal hubban jamma. Wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Wata shibbunan mal hubban jamma. Kuɗin ma ba a bambanta duk wanda aka samu. Ta'kuluna turasa akalan lamma, da nan marayu da nan menene da na zalunci ci ake yi. Saboda sanin soyayyar kuɗi ba, sai Allah ya ce kalla iza dukkatul ardi dakkan dakka. Allah ya ce to idan ranar da Allah ya ce kasan ma za mu nike ta, mu nika ta kasan ma mala. Ka duba yadda yashin take, ai ga ta nan kana na hakan ma Allah ya ce sai ya nika ta. Kalla iza dukkatul ardi. Allah ya ce dakkan dakka. Ya ce ranar da za mu nike wannan kasan. Waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya ce ranan kuma ubangijinka zai taho, ga mala'iku sun yi sahu ranan mulki na Allah kenan malam. Waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. A can a suratul naba yake cewa la yatakallamuna illa man azana lahu rahman wa qalu sawaba. A ranan mala'iku ma bayan sun yi wannan sahun ma ba sa magana, babu wanda ya isa magana ranan nan sai wanda Allah ya bashi umarni. Yawma yakuhu ruhu wal mala'ikatu saffa. Allah ya ce a suratul naba, yawma yakuhu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azana lahu rahman wa qalu sawaba. Allah ya ce babu wanda ya isa magana, har mala'ikun ba sa magana. Kabar wani mutane mulkin Allah malaka kake ji, mala'ikun ma a ranar ba sa magana. La yatakallamuna illa man azana lahu rahman, sai wanda Allah ya bashi izini ya ce kai magana tukunna. Wa qalu sawaba, sannan aka bashi izini magana din, magana mai kyau zai yi magana mai kyau da ladabi da biyayya. Allah kake ji. Wajen a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai Allah ya ce waji yawma izin bi jahannam. Allah ya ce sannan sai a nuna ga jahannama gaban yin iskan nan.
innahum kanu qabli zalika mutrafin, wanda suka ji daɗin nan duniya. A suratul waqi'a Allah ya ce innahum kanu qabli zalika mutrafin wa kanu fi ahlihim masruran, sun kasance a nan duniya din suna jin daɗi. Innahum kanu qabli zalika mutrafin, sun ji daɗin rayuwar duniya, amma yanzu fa za su wahala. A suratul mutaffifin yake cewa innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Azzalumai da kafirai in iska wadda su aka ba su dukiyar, kamar da Allah ya faɗa daman inna ma yuridullah yu'azzibuhum biha fi hayatid dunya, ya ba su dukiyar suka yi ta abin da suke so nan duniya din. Allah ya ce to a can lahira su ne makaskanta. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun, suna yan iska azzalumai da kafirai da masu zalunci din sun kasance suna wa talakawa dariya, kamar da ake yanzu a ce talakawa nan kaza ana cin wannan dukiyar, ana shanawa a hau jirage a yawon duniya, a je ina a zagaya, ana cin kuɗin kasa, an tattara millions of dollars, ana jin daɗin duniya. Suna in suka kai talaka kana sallah ana maka dariya. Allah ya ce innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu, aina amma anan duniya fi hayatid dunya. Allah ya ce kuma a can lahira kuma fa fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Allahu akbar. Allah ya ce kuma ranan a can kuma mu'minin za su yi dariya ma wannan iskan. Ala ara'ika yanzurun. Allah ya ce sannan kuma suna kan karago su kuma yanzu kuma dadin nasu ne. Fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Ala ara'ika yanzurun. Allah ya ce ranan da mu'minai za mu karrama su, mu sa su cikin aljanna su rama wannan wulakancin da 'yan iskan nan azzalumai da kafirai suka musu a nan duniya. So kuma za su hau kan karagu, ala ara'ika yanzurun, su hau kan karagu manya-manyan kujeru na takama, su ma suna kallon su. Sai Allah ya ce hal su ba kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah ya ce shin wainar da wannan mutanen kafiran da wannan azzaluman suka tuya a nan duniya na sabo, mun hukunta su ko mun hukunta su ba? Mun faranta wa talakawa rai, mummunai din mun faranta musu rai ko mun faranta ba? Hal su ba kufaru ma kanu yaf'alun, shin wannan kafiran makiyan addinin Allah azzalumai da suka ji dadin rayuwar duniya suka gujewa aikin Allah din, mun saka musu da abin da suke aikatawa, mun ba su kashi kamar da Allah ya ce fasabba alaihim rabbuka sautal azab. Fasabba alaihim, Allah ya ce. Mun ji surat al-fajr kuma har yanzu. Allah ya ce wasamud allazina jabu sahara bil wad wa fir'auna zil autad allazina tagu fil bilad fa aksara fiha fasad. Sai Allah ya ce fasabba alaihim rabbuka sautal azab. Fir'auna ma ba bar shi ba, in dai jin dadin duniya ne baka kai shi ba, to shi ma ya aka ya kare. Saboda haka mala, ita rayuwar duniya jin dadin ta kadan ne. Allah ya ce tuhibbuna hayatad dunya wallahu yuhibbul akhirah bal tusiruna al hayatad dunya. Allah ya ce wal akhiratu khairu lahu wa abqa. Ko kun fi so rayuwar duniya, Allah kuma na son rayuwar ahira. Na lahira ita ce mafi wanzuwa, dadin ta baya karewa, amma na nan duniya mata'an duniya qalilan, dan kadan ne. Allah ya ce illa rahmatan minna wa mata'an ilayhin. A suratu yasin ya ce jin dadin ta wani lokaci ne. Saboda haka kalla innaha taskira faman sha'a itahazza ila rabbihi sabila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad al-Istighfar.